ta yarda. Ai an ce idan kakari yana shinshina takalmi to ɗauka zai. Gaskiya ne. To ni ma ina so ne miki albishir da cewar tabbas ina ƙaunar ki, ina son ki. Kuma auren ki zan yi. Aure kuma? Ai ba zai yiwu ba. Me yasa? Saboda ina da matsala. Ba na haihuwa, ba zan haihu ba. Wannan matsalar ma ita ce ta jawo farkon rigimar mu da Tahir. So what? Sai me idan ba ki haihuwa? Ita haihuwa kyauta ce daga Allah. Idan ya ga dama ya baka, idan ya ga dama kuma ya hana ka. Wanda ya bawa ba yana nufin ya fi kowa san shi bane. Wanda kuma ya hana ba yana nufin ba ya san shi bane. Saboda haka ni ke nake so ba wai haihuwa nake so ba. Kuma ke baki haihu ba. To ai ni na haihu. Ina da yata Imani tana America. Kuma ina yi imanin cewar wata rana za ta neme ni saboda jini na ce. Saboda mahaifiyarta ta gudu da ita. Amma duk lokacin da aka ce ta dawo, to kawai ki ayyana a ranki cewar 'yarki ce.